Da farko dai ga kanun labaran. Rikici ya ɓarke a tsakanin jagorori guda biyu na mabambantan jam'iyyu da jam'iyyar NNPP wato jam'iyyar Kwankwaso da jam'iyyar APC wato jam'iyyar Tinubu. Waɗannan jagorori guda biyu rikici ya ɓarke tsakaninsu tun bayan wasu kalamai da ainihin Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a game da ainihin Bola Ahmed Tinubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka a cikin ƙanƙanin lokaci. Rikicin ya ɓarke tsakanin jagorori guda biyu wato jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu da ainihin Rabi'u Musa Kwankwaso. Rikicin ya ɓalle ne tun bayan wasu kalamai da ainihin Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa a game da ainihin Bola Ahmed Tinubu game da arewacin Najeriya. Tun bayan kalaman da ya faɗa shikenan suka fara cece-kucen kalamai, yake cewa tun a baya ainihin Muhammadu Buhari tsohon shugaban ƙasa da yana mulki ya shafe shekara 8 ba su fuskanci ƙalubale ba, da yake ɗan uwansa ne, shine yanzu shi zai mara haka saboda adawa. Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa 'yan Najeriya ku sani cewa daga lokacin da aka ce duk bayan wahalhalun da ainihin aka sha a wannan tsohon mulki da aka yi na baya na Muhammadu Buhari, wahalhalun da aka sha iri-iri daban-daban ba a ka tsokaci ba, sai a wannan lokaci za a ka tsokaci. Cewar Bola Ahmed Tinubu kenan. A hakan dai Rabi'u Musa Kwankwaso bai tsaya ba tun bayan ainihin zuwansa da ya yi a mota tsakanin Abuja zuwa Kano. Wannan abin ya ja hankali matuƙa kuma ya ɗaurewa ainihin jagoran NNPP wato Rabi'u Musa Kwankwaso rai, bisa yadda ake ɗanɗasa tituna a kudancin Najeriya, amma arewa an bata da tashin hankali da ɗauki ba daɗi da hana kwanciyar hankali a sassan garuruwa daban-daban na faɗin arewacin Najeriya. Hakan dai mutane na ta tofa albarkacin bakinsu tun bayan da aka ji Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan batu. Wato wasu na cewa abin da yake faruwa kenan, to za mu gani a ƙwarya. Wato zai gani a ƙwaryarsa sai sun kada shi ko ta halin yaya bi izinillahi. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka a cikin ƙanƙanin lokaci.